To menene alamomi na kariya? Suka ce duk matan da take kunshi, ya suka ce to cuta ma ba zai iya ratsa kafa ba, don mafi yawan cuta yana shiga daga kafa, inji Dr. Abdul Na'im. Na biyu, ba a son mace ta dinga zama akan siminti ko tiles. Sannan na uku, ba a so mace ta dinga tafiya ba wando a jikinta. Sannan ba a so mace ta dinga tsarki da ruwan sanyi. Aka ce tsarki da ruwan sanyi shi ma yana haifar mata da amradul udwi. Ba a so mace kuma ta dinga amfani da magungunan mata, ta cusa wannan, ta saka wannan, ta cire wannan. Suka ce yana da hatsari sosai, hatta sartan. Menene sartan? Zai iya haifar mata da kansa. Sannan ba a so mace, kamar magana ummi na Aisha, mijinta ya gama mu'amala da ita, su yi tsarki ko alwala yana da kyau kafin su ci gaba. Manzon Allah cikin hadisin ma yace zai kara musu nishadi. Sannan ba a so mace ta zamto tana shiga kowane irin banɗaki. To sai aka ce waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da mace kamata ta kiyaye su.